Yawa jama'a, ga mai suburbuda nan ya an tayo ba ka hutawa. Sai fa mu sauka daga cikulkulin shakwan ya an taya ku zuwa cikulkulin kodubu. To yi kenan. Mai suburbuda ya danno, mai suburbuda ya fado, mai suburbuda ya an tayo, mai suburbuda ya zo da sambada A kafta, mai suburbuda ya zo da gambara kana kimtsi. mai suburbuda sai amsa tambaya A kafta, mai suburbuda ai dole yau suburbuda ni ma ran kila ba za a banna baya ba. To ai haji, dole ni ma san balo bai kina. Ko kenan ma baya bai. Domin kwamshe sinkin nishadi. Kasance da wannan shiri na mai suburbuda. Mai suburbuda. A kafta. to ai kenan fece. Masu sauraro barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda kuke sauraro a daidai wannan lokaci, shirin da yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5. Shiri wanda ni Buzo dan Filla ke gabatarwa, shiri mai suna Mai suburbuda. kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri muna an tayo muku da sinkin annashuwa, haka zalika da nishadi babu koda kwayar zarra na kaukautawa, kuma muna samar muku da hakan ne ta hanyar bi da ku ta cikin sassa daban-daban, yayin da kowane sashe ke da abin da zai gabatar a gare ku, kama daga barkwanci, nishadi zuwa karfafa gwiwa, sanin ya kamata da kuma gabatar muku da sabon ilimi wanda ta yi ba ku san shi ba. Kafin na an tayo muku da jawabi dangane da sassan da shirin namu zai kunsa, haka zalika da matukan shirin namu na yau, kamar dai da muka saba bisa al'ada ta wannan shiri, muna antayawa zuwa makaftar sauti domin mu kafto muku gaggarda kuma da daɗin sauti daga cikin jerin sautukan da muke da su a cikin makafta a matsayin wakar buɗe shiri. Wannan sabuwar waka ce a cikin wannan shiri, waka daga bakin daladawa mai suna buhun kaya, kuma na sadaukar da wannan waka ne ga masu sauraron mu daga kasashen ƙetare, wato kasashen wajen Najeriya. Da fatan za ku ji daɗin wannan waka a kafta. Domin gane bane Sun kare mana rabu da su. talakawa buhun kaya, ba a cika mu a danna buhun kaya, babu mai taka mu buhun kaya, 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 buhun kaya. It's all left, it's all right, ba sa iya taba mu koda sun zo da gan, babu kes mu ne zamu musu tono da digan, duk abinda suka boye zamu bi diddigan. Ni ne rana na raba musu aiki da kwangiri, su gama in daura musu igiya cikin gari. Ni mana ina nufin na mai da su biri, in kana musu ka zo ka gani kirikiri. On my neck a wuya na rataye gidan, ni ne da dawan a gari ko ni ne da gidan. Yau ake dara kuma ni ne na cinye gidan, sai ku kada kai haka nake da sabon kidan. Rawu da su mun saba musu, haka suke ba su godiya in haka musu, su ma sun sani ba sa iya yin tarkansu. Zan yi fariya mana dan na fi su. Daladawa buhun kaya, ba a cika mu a danna buhun kaya, babu mai taka mu buhun kaya, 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 buhun kaya. Na zamo buhun kaya, ka taba ni in ma sartse kace in kun taro ku kawo ni ne kashiya, sai da hayaki na zamo gidan zuma. I'm articulated, baby ki zo in jika ki da pepe, in baki son rap ai na iya reggae, in baki son balangu to ga tsire. Suka sa mana tarko ma, muka naushe da kafa ma, yace muku ku bi mu ma, ai dole su jira mu ma. Baba I'm too busy, bara da lokaci, in ka danna ni kai ne zaka ji jiki. Buhun kaya ni din ai sai a hankali. Buhun kaya, buhun kaya. Daladawa buhun kaya, ba a cika mu a danna buhun kaya, babu mai taka mu buhun kaya, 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 buhun kaya. Daladawa buhun kaya, ba a cika mu a danna buhun kaya, babu mai taka mu buhun kaya, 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 buhun kaya. Exclusive from guarilode.com.ng. Whoa,
waƙar Daladawa kenan kuka saurara waka mai suna buhun kaya da fatan masu sauraron mu daga kasashen ƙetare kun ji daɗin wannan waka daga bakin Daladawa. Wannan yamin kamar dai da na alƙawartawa waɗanda suke sauraron shirinmu daga kasashen ƙetare a shirinmu ne gabata na buƙaci cewar lallai su je akwatin kafta sharhi wato comment box na tashar Algaita Dub Studio da ke kan YouTube. Su kafto mana sunan kasashen da suke sauraron mu daga can, ni kuma a shirin da zan gabatar a yau zan mika musu jinjina ta musamman. To yanzu dai lokaci ya da zan cika muku alkawari, kun san an ce alkawari kaya ne. Ina an taya sakon gaisuwa da jinjina ga Tarot Malam Umar wanda yake sauraron mu daga kasar Cote d'Ivoire. Sannan muna mika jinjina ga Minal Hassan wacce take sauraron mu daga can kasar Saudiya wato Saudi Arabia. Sannan kuma ina Ahmadu Jahadi Abdul singin jinjina da gaisuwa gare ka da kake sauraron mu daga kasar Algeria. Kafta sarawa gare ka Mamman Isa da ke sauraron mu daga kasar France. Sannan a gaisuwa ga Munir Usman wanda yake sauraron mu daga Saudi Arabia. Daga nan kuma ina so mika gaisuwa da jinjina ga Abdullahi Shau. Kai hakuri mu bari sunan ka daidai ba da alamu sunan naka da Faransai ka rubuta, shi yasa mai yiwa ban karanta daidai ba. To jinjina gare ka da kake sauraron mu daga Cote d'Ivoire. Yawwa to yanzu dai na sauke alƙawarin da na dauka, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan kafto muku bayani akan sassan shirin namu na yau, sannan daga bisani kuma zan antayo muku jawabi akan su wane ne matukan shirin namu na yau. To yanzu da fara dai a cikin sassan shirin namu na yau za ku saurari sashen kishin kai. Kamar yadda na gaya muku, wannan sashi ne wanda yake kusan yana da kujera ne na dindindin a kowane shiri zamu gabatar, imma na ranar Litinin imma na ranar Alhamis. Dole ne mu an muku da wannan sashe na kishin kai domin sashe ne mai armashi, sashe ne mai muhimmanci, haka zalika sashe ne mai gurbin zama a rayuwar mutane ta yau da kullum. Saboda haka sashen kishin kai yana nan zai an gare ku a cikin wannan shiri. Daga nan kuma za ku saurari sashe na maudu'in mu'amala wanda shi ma a kowane shiri da zamu gabatar za ku ji shi, kuma dama sashe ne wanda a cikin shirin muke gudanar da shi tsakaninmu da matukan shiri. Muna tattaunawa ne akan maudu'i na mu'amalar tsakanin al'umma, shi yasa muke kiran shi maudu'in mu'amala. Sannan da muka sakaɗa muka luluka muka zakuɗa a cikin shirin yadda ya kamata, to za ku ji mu ɗauke da sabon babi, sabon fita na sashen dogon labari wanda a ƙarƙashinsa muke antiyo muku da labarin soyayya ta da wata bamusiriya a Cairo. Saboda haka masu azazzala to yau da rana ta yi da za ku saurari ci gaban wannan labari na soyayya ta da wata bamusiriya a Cairo. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa tare da wannan shiri mai suburbuda wanda yake zuwa muku a tashar da FM mita 88.5 tare da ni Buzo dan fili inkiya mai suburbuda kafta. Kun ji sassan da shirin namu na yau zai kunsa, yanzu kuma zan antayo muku da matukan shirin namu na yau. Matukin farko a gare ku a cikin wannan shiri namu na yau ba kowa bane face Baba Dattijo. Baba Dattijo ga ka ga masu sauraro. To Buzo dan filla na gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake jamewa da jajjamewa a cikin wannan shiri mai farin jini mai tara masaurare, shirin mai sabarbada. Na ji daɗin kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Da fatan wannan shiri namu na yau zai anta ya kuyi zuwa cakwalkwalin nishadi. Ba na gode. Mun ko gode Baba Dattijo. Yanzu kuma zan antayo muku da matukin shiri na biyu wanda ba kowa bane face Rangila Master Sarki Rawa. To, barkanmu da haɗewa da ku a cikin wannan shiri namu na yau na mai suburbuda, makiya, magauta, ƙarenin hankali, kun shiga uku ta kare, kuma yau zan ga bayan ku a cikin wannan shiri namu na yau. Saboda na zo da abin da zai kuntata muku, ya bata muku rai. Bai kenan. To Rangila Master, tafiyar mu a cikin wannan shiri ita ce za ta bayyana menene ka an da shi domin ganin bayan magauta da kuntatawa rayuwarsa a cikin wannan shiri a wannan rana ta yau. Yanzu kuma zan antayo muku da matukin shiri na uku wani ba kowa bane face Kwarkwar Sinu. Kwarkwar gare ka. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da kuwa cikin wannan shiri na mai suburbuda. Kuma na ji daɗin kasancewa da kuwa daidai wannan lokaci. Ina Isa Abdullahi Isa. Kwana biyu
baka tono mun kwalame ba saboda haka daga yau ba ni ba kai kada na sake jin cewa ka je kana faɗa a Facebook ko a ina ne kan cewa kai masoyina ne kuma mai goyon bayana ne ban yadda ba ƙarya kake yi samsam ba ka ƙaunata kuma ni ma daga yau ba ni ba kai amma ka kawo kwalame to za mu ga yadda za a yi a yafe maka yawa. Dalla malam kana da lambar wayar sa mana ba za ka kira mutum kai magana ba sai ka zo gidan rediyo kai ta damu mu da magana wani kwalbewa ka ishi mutane da kwalbewa. Kaga muzo ni fa nawa ne ya fito fili amma mutane da yawa ina gaya maka munafukai ne wallahi suna kwalbe wannan wani banɗaki zai shaka ya ce zai je yin brush ƙarfe 3 rana ya je shi ma zai yin brush yana an tayawa banɗaki dama ya sakale munafukar a kukunsa kawai in ya ciro ta yana buɗe ta kawai ya kama bakinsa da ita yake brush ɗin ai. Kai kwarkwar zinu kenan. To shikenan da yanzu masu sauraro sun ji ka kuma ka miƙa saƙonka ga Isa Abdullahi Isa domin ya tabbata ba ga masu sauraro ka miƙa saƙonka ba. To dama ni da mai yi da ni da shi nake magana mana masu sauraron da aka sauran su saboda wai kana cin suna bin bayan mai kwalbewa bayan wasu daga cikin su ma tare muke a lokacin zo mu kwalne dan dai ni ba mai munafiki bane kamar wancan mai sanwa. Kai wallahi tallahi ka shiga hankalinka ka ji ko don yana ga in ba isa ba wallahi ƙarshen ta kore ne saboda kai a cikin wannan shirin yau. Haba to ka dauka zan tsaya ina kallon kalin tsoron ka niki ko kuma an ce sunan ka ne mai sanko an gina sunan ka ko kuma sunan ka mai sanko ne Amma dai ka san yake wannan inkiyar ko? kenan yau ka karba ka amsa kenan. A'a kun ga da Allah kar ku fara mana wannan kace na can tun ban ma je ko ina a cikin wannan shirin namu ba haba ku matsalar ku kenan wallahi tallahi to ya ishe ku haka ya isa. Ha, ai gaskiya dama ka san tan buzo. Ina so dama na baka shawara. To baba Latijo akan me kenan? Ka san dama ni akwai waɗanda nake ganin wato hada su a cikin waje ɗaya a lokacin da ake gudanar da shiri yana haifar da husuma da yawa a cikin makafta. To na dare na so na baka shawarar cewa me zai hana a canza yanayin yadda ake haɗin ta yadda kaga ba za a dinga yawan samun husuma a cikin makafta ba. Hakan ba daɗi. Kaga shirin da ya gabata haka gaske ya tuma ya kashe fafarawa baban soyayya sauro a fuska. Ka gani ina amfanin wannan karshe ba gama shirin ba shi aka sallame shi. To ai daman shi yasa na faɗa cewa ƙarshen ta nima abin da zai iya faruwa a yau kenan saboda kaga ba je ko ina ba wannan dan giyan dan barasan dan rainin hankali dan tambelan yazo yana nema ya kira suna na ya gaya magana da ka taran gila. Masauraro yanzu zamu an taya zuwa sashen mu na farko a cikin wannan shiri sashen kishin kai saboda haka a kapta. Maraba zuwa sashen kishin kai sunan babinmu na yau kowa da ranarsa kuma ya kunshi labari ne akan wani babban ma'aikaci a wata ma'aikatar sarrafa naman dabbobi. Shi wannan mutumi ya kasance duk da yana da babban matsayi yana sakewa da kuma yin faran-faran ga sauran ƙananan ma'aikata wanda hakan ya sanya sauran sa'anninsa na wajen aiki suke ganin cewa yana saukar da matsayinsa da yawa. Sauran mutane fa suna magana akan ka a bayan idanka ni kuma gaskiya naga dole na fito na gaya maka cewa kowa gani yake kana zabar da matsayinka da kake yawan sakewa da ƙananan ma'aikatan nan. Yin hakan magana ta gaskiya zai sanya su rena ka daga nan kuma mu ma kan magani za su yi kamar mu wasu sa'annansu ne. To ai naga dai duk da akwai tazarar matsayi a tsakaninmu ai babu tazarar mutumtaka ya kamata a koda yaushe ka sallama wa mutum mutumtakarsa ko da kuwa a ce yana ƙasa da kai a matsayi wayewa ilimi da sauransu. Kuma bugu da ƙari ni kam ai ba sakewa nake da su irin wanda zai kawo reni da wuce wuri ba kawai da ina sake musu fuska ne yayin gaisuwa wasu lokutan kuma nakan yi zancen raha da su domin su samu jin daɗin cewa na sama da su ya ɗauke su da kima wanda hakan zai sa su ƙara dagewa akan aikin su domin su ma su ga cewa sun faranta mana. Dagewa akan aiki idan suka yi aidan kansu tunda ai ba kyauta suke yi ba. Kar ma mutum ya dage mana ya gani idan ba a maye gurbin sa daidai da kiftawa da bismillah ba. Haka dai shi wannan bawan Allah ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa a wannan ma'aikata cikin zaman lafiya da kuma sakewa da ƙananan ma'aikata. Ya zama da kullum idan lokacin tashi yayi wannan mutumi sai ya tsaya ya sallama da dattijan mai gadin da ke gadi a kofar wajen. Baba Liti Allah ya kawo lokaci ba. Mai gida nawa Allah ya yi da fatan a samu nasarorin abin da aka yi. Amin Baba Liti na fece to. Allah ya feto alherai ya kuma kiyaye. To madalla sai gobe. Allah shi kai mu. Su kuma sa'anninsa a wajen aiki banda hantara kyara da nuna isa babu abin da ke shiga tsakaninsu da ƙananan ma'aikata. Kai inuwa. Na miya labai. Yau ne karo na ƙarshe da zan yi maka magana akan barin masanyayar nan a buɗe. Jahilan banza ba gidaje kawai. Ka sake barinta a buɗe to a bakin aikinka sha kawai. Ai hakuri labai. Masanyaya dai wani ɗaki ne babba mai sanyi sosai da aka yi shi domin rataye fedaɗin dabbobi da aka yanka
don ajiye su zuwa lokacin da za a shigar da su wani sashe na daddatsawa da kuma sarrafa naman su zuwa yadda ake bukata. Wata rana shi wannan mutumi mai kirki yana ofishinsa sai ɗaya daga cikin ƙananan ma'aikata ya kwankwasa masa ƙofa. Nan take ya bashi izinin shigowa. Bayan ya shigo sai ya ce masa, Mai gida, dama na zo ne na faɗa maka cewa dungun masanyaya na can ta yamma baya sanyi, kuma haka ina ga zai shafi naman da aka rataye ta wajen. To yanzu ka je ka nemi wani ya taya ka ku matsa da naman izuwa bangarori masu yi. Bayan an tashi zan shiga na duba. To yallaɓai. bayan an tashi daga aiki a wannan rana sai shi mutumin ya je zai shiga masanyayyar kamar yadda ya faɗa domin duba wannan matsala. Kafin shiga sai ya ci karo da abokin aikinsa. Yare, ina zuwa haka. Masanyayyar nan zan duba saboda ɗazu an kawo min rahoton cewar kusurwar yamma ba ta yi. Shine zan bincika. Mu shiga mana mu duba. A daidai wannan lokaci kuma shi Inuwa har ya fita zai tafi sai ya tuna da kashedin da aka masa akan barin masanyaya a buɗe. Kai saura kaɗan na manta yau ban rufe wajen nan ba. Tab, da na shiga cakwakiya. Shikenan cikin hanzari ya garzaya ya je kama kofar masanyaya ya kulle ba tare da ya san cewa da mutane a can ciki ba. Haka zalika ya manta cewar mai gidansa ya ce zai duba matsala bayan an tashi. Hakan ta sa ya kulle su a ciki. Yawwa, kaga ashe matsalar daga nan ne. Wallahi yanzu kawai zuwa gobe da sassafe sai a kira Ire ya zo ya duba. Kwarai, ai yayi kyau da muka gano matsalar nan tun yanzu. Kai, kofar nan fa arfa take. Haba dai, ina zuwa kule baka ja da kyau bane. Ah, wallahi an kulle mu. Subhanallahi. Kai! Da wani kusa ne? An kulle ma nan ku bude mu. Leti, Inuwa, Jamilu, ku zo ku bude mu, an kulle ma nan. Ku bude mu. Haka dai suka yi ta kurma ihu amma babu wanda ya ji su domin duk an watse. Sun kai fiye da sa'a guda suna ta dukan kofa suna ihu domin a kawo musu doki. Gashi sanyin ɗakin ya kassara su ta yadda ko sassan jikinsu ba za iya jin su. Karshe suka yi laushi tun muryarsu tana fita sama-sama. Har ta kai sai iska kawai ke fita idan suka bude baki da niyyar ihu. Shikenan suka dangana kuma suka saduda. A can waje kuma Baba Liti mai gadi ne yake zaune yana ta zillimi mamaki da tantama akan wani abu. Ya waiga dama, ya waiga hagu, ya daga kai, yana nazari sai ya ce, A'a, kai yau fa akwai damuwa. Lafiya kuwa yau mai gida bai mun sallama ba, sai dai idan bai zo ba. Amma ai kuwa ya zo, domin ga motarsa can. Gaskiya ya zo, to ko dai bai fito ba ne. Hala wani aiki ne bai kammala ba ya zauna zai kammala. Bari in jira in gani. Ko da yake na tuna fa, shi kanshi mai gidan ne ya taba ce mana, kada mu taba yanke hukunci da tsammani. Ko na ɗauka kaza ne yayi kaza shi yasa ban yi kaza ba. Ya koya mana cewa komai mu bai mu tabbatar tukunna kafin mu yi hukunci. Kaga bari da in tashi na je na tabbatar. Baba Liti mai gadi haka ya tashi ya kutsa zuwa cikin ma'aikata. Ya nufi ofishin mutumin ya buga ya yi sallama amma alamu suka nuna baya ciki. Ya bincika ko ina da yake ganin zai iya samun sa amma bai gan shi ba. Saboda haka sai ya dawo zai fice kasancewar yayi tunanin mai yiwa sun fice ne da motar wani bai lura ba. Ya zo ya wuce kofar masanyaya da nufin fita daga wajen. A daidai wannan lokacin sai mutumin kirkin nan ya ji sautin takunsa. Nan take yi yunkurin dukan kofar ɗakin da suke ciki domin janyo hankalinsa amma ina sanyi ya kashe mishi gabobi don ko da yake kofar ma bata yi wani ƙaran da za a iya ji ba. Baba Liti mai gadi ya koma wajen zamansa amma duk da haka bai daina tunani akan lamarin rashin ganin mai gidansa ba. Haka dai yayi ta juya tunani sai kwatsam ya tuna bai fa duba masanyaya ba. Ai kuwa nan take tashi da sauri ya hanzarta zuwa ɗakin. Yana isa bakin kofar sai yayi magana. Mai gida, mai gida. Shi ko mutumin da jin haka yayi kokarin motsa hannunsa amma duk sun kandare saboda sanyi. Ɗaya abokin aikin nasa ma ya jima da somewa. Mutumin ya rasa yadda zai iya bayar da alama da za ta nuna cewa suna ɗakin. Baba Liti mai gadi yayi kira ya ji shiru sai ya juya zai koma. Mutumin nan sai wata dabara ta zo masa. Nan take sai ya dage da ƙarfinsa na ƙarshe ya buga tari mai ƙarfi. Nan take sai shi ma ya some a wajen. Ai kuwa Baba Liti mai gadi ashe ya jiyo wannan tari. Nan kuwa da saurin tsiya ya zo da yake yana da mabudan wannan ɗaki sai ya ciro gungun mabudai yayin da yake ta kokarin zakulo mabudin wannan kofa. Mai gida gani nan yanzu zan bude ka mai gida. Ashe kulle ka aka yi a nan. Kada ka damu gani mai gida. Daga nan ya bude su, ya fidda su, ya yi maza ya garzaya ya nemo doki aka kai su asibiti. Bayan sati suka samu lafiya, amma sai dai shi ɗayan mai hantarar mutane ya gamu da jarrabawar rasa kafafunsa, inda ya koma yawo da keken na kasassu. Ya fahimci cewa ba don kyakkyawar ɗabi'ar abokin aikinsa ba, da ba su fito da ransu daga wannan ɗaki ba. Hakan ya sa tun daga wannan rana ya koma mutunta jama'a.
ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna kowa da ranarsa. Nagode. Kai, to fa gaskiya babban mutum ya anta ni cikin cakwalkwalin nutsuwa da nazari. Lallai tabbas ya kamata mu san muhimmancin mu'amala, mutunta mutane da kuma tunawa cewa kowane mutum da ka gani to fa akwai ranarsa. Saboda haka kada dan mutum yana karkashin ka mai shi tamkar ba mutum ba, kana hantararsa, kana kyararsa, kana wulakanta shi, gaskiya hakan kuskure ne ba kankani ba. Domin sake jin wannan babi na kishin kai za ku iya antayawa zuwa manhajar Algaita Dub Studio na Android, wato Algaita Dub Studio Extra, domin sauraron wannan babi na sashen kishin kai har ma da sauran waɗanda aka yi a baya. Idan baka da wannan manhaja ba matsala, kawai ka antaya Google Play Store ka binciko Algaita Dub Studio Extra, kana ganin sa sai ka danna install. Bayan dama da kake da ita ta sauraron babin sassa, hallau kana da damar kallon fasararrun fina-finai, sauraron waƙoƙi, hatta wannan shirin ma da ake yi bayan kammala shi zaka iya samun sa a cikin wannan manhaja domin sauraro. To masu sauraro kada dai ku manta kuna sauraron shirin mai suburbuda tare da ni Buzo dan Fillo Inkiya mai suburbuda, a tare da matuka uku, wato Baba Dattijo, Rangila Master da kuma Kwarkwar Sinu. Kafin mu anta ya zuwa maudu'in mu na mu'amala, ina so na dan taba ka Rangila Master. Ina ji. Lokacin gabatar da kanka a cikin wannan shiri kai wani furici na nuna cewa ka antayo cikin wannan makafta da wasu abubuwa waɗanda za su rikita magautanka, su kuntata musu, kuma su cizguna musu ba, su raba su da sa'ada da kwanciyar hankali, hatta salamar su bai cewa za ta yi. Kwarai ma kuwa, haka na ce, kuma ina nan daram akan bakata, ban sauya ba. To da kyau. Ai ka san dama an ce wai maganin ƙarya hallara, ka faɗa ɗazu, yanzu kuma za mu gani a ƙasa. Menene wannan abu ko menene waɗannan abubuwa? Aikin rababas in ji Tosa. Kai bugagge, aikin bar ake cewa ba rababas ba. Bar, ka gane yayi ko? Ko baka gane bane? Bar ake cewa bugagge kawai, kuma da wa kake yi? Sunanka ne rababas ko kuma sunanka ne Tosa? Ko daya, amma maganar wa ake yi, akan wa ake magana kuma da wa ake magana, ka dauko wannan furici kana cewa wai ake rababas in ji Tosa. Rangila, Rangila. Kwarkwar, kwarkwar. Wai me haka ne dan Allah? Ni wallahi bana so na ga mutum ya girma amma ya dinga abu kamar wani karamin yaro. Me haka? Bozo dole fa sai da uzuri. Duk wanda aka ce da man kwalbabbe ne a koda yaushe. Ba ma kamar yaro ba, kamar mahaukaci zai koma yin abubuwa ai. Ai hakuri. Ya masa uzuri. Ai ba wai da shi kadai nake ba. Duka ku bi da ku nake da kai da shi din. Kuma misali in kai kana ganin shi a masa uzuri shi kwalbabbe ne, to kai a kwalban kake zaka biye masa kai ma kai ta abu irin na kwalbabu. To yanzu dai Buzo dan Fillo duk manta da wannan. Mu dawo kan maudu'i a aji abubuwan shirme da mahaukata da kwalbabu, tammadaddu, watsatsu, a dawo kan waɗanda suke da kan gado suka san me ya kamata. Muna baka din mai wadana kuma makaryata. Ana yana hankali. Kwarkwar wallahi kwarkwar ina fa mun to kenan. Ba kenan ba. Sunanka ne mana bakai ko kuma sunanka ne mai wadana. Mun sunanka ne sai ka gaya mana a yau. Amma ba wai mutum ya magana sa ba, kawai sai ka yi tsalle ka fara cewa wai kai waye mene da sauransu. Ko ba gane ba ne? Ban gane ba. Domin ni maganar masu hankali yake ganewa ba, maganar mahaukata ba ga gusha yayu ba, tambadaddu, waladdu. A gane ai? A'a ban gane ba. Saboda ni kuma ba na gane maganar munafukai mai wadara, makaryata, gajeru kuma masu sanko da tumbi. Sunan wani wai tumbilo. Oh, wato shi kenan ya gaya magana ya shirya abin ya zama abin dariya, amma ni na faɗa magana sai a fara faɗa a ce ba daidai ba ko? Shi kenan ku ci gaba da haɗe min kai. Duk abin da yake faruwa na sani. Kuma wallahi tallahi Ha ba Rangila. Maganar fatan baki kawai komai sai ka fara kokarin zaka kuka wa mutane. Kuko, na ce kuko. Kai Baba Dattijo, wallahi tallahi ka ba hankali. In ban da annabi manci tun da zuba kai magana ba sai yanzu. Sai yanzu da aka tawaye man haƙƙina, aka ci zarafi na tukunna. Na gode rashin jin daɗi ne har zaka kawo min maganar wani ina kuka. Na yi din. Hawayenka aka zubar konawa, to sautin muryarka aka yi kukan konawa, bakinka aka tabe konawa, abin da kawai in tabe bakina in yi kuka na cikin salama da sa'ada. Tunda dai shi wannan tsohon najadin ba za a bada dama na nafke shi ba. Malafki juna ne. Ko za mu gwada ne? Iye? Na ce ko za mu gwada ne? Rangila, ni fa bana son maganar faɗa a cikin makafta fa. Aka bubbuge abubuwa nan aka yi asara. Waye zai biya? Kai zaka biya?
ba fa na san irin wannan abin. Wace lokaci ba haka aka zo aka buge makirfo ba ya rabe gida biyu? Ai kai ne ma a lokacin ka buge shi. Na tana lokacin san uwa ya sa masa makirfo ya ji maza ya rabe gida biyu. Dariya ka za ta zama kuka. Allah kuwa dariya ka za ta zama kuka. Haka sani. Ba za mu fita daga makarta ba. Muna fita wannan dare ta ka za ta zama kuka. Makwalbin banza makwalbin wofi kawai. Gajere mai katon ciki mai son kwan banza, gajere mai katon ciki mai son kwan wofi. Za ka ga wofi yayi in na wofantar da kai na mari. Maka wofantar da juna rai. Aha. Za mu gwada ne? Na ce za mu gwada ne? Dan gida. Ko ma zauna. Ni fa kaga wani lokacin matsala ta da gudanar da shiri da waɗannan mutanen kenan baba da tijo. Ina jin ka. Babu dama a ɗauko magana a fara ta tiryan to wallahi sai kaga wani ya zo ya kawo wani abu a cikin maganar ya kutso da wata magana ko ya kutso da wani al'amari wanda zai janyo a sauka daga kan asalin abin da ake magana akai a shiga wata magana ta shiririta ta rashin ma'ana ta rashin hankali. Kuma ka san gauraye hurumi da hurumin da ba nashi ba ina dai daga cikin shika-shikan rashin ci gaba a cikin al'umma. Gaskiya ne baba da tijo dan ni kaina wannan abu yana ci min tuwa ƙwarya sosai ya zama da cewa ga hurumin abu an zayyana an faɗa amma sai kaga mutum ya zo shi ba mahaukaci ba shi ba wani dolo ko gaula ba kawai sai ɗauko wani al'amarin daban ya kawo muku shi. Ba zan manta ba akwai irin wannan da ya taɓa faruwa lokacin muna da wani group haka na WhatsApp. Group ɗin kuma an yi shi ne haka na 'yan uwa na dangi domin sada zumunci da kuma taya 'yan uwa jaje da kuma murna. To a daidai wannan lokacin kamfanin Algaita Dub Studio ya dawo jihar Kano kenan. Saboda haka ana ta gudanar da ayyukan gyaran sabon waje haka. Ana ta kawo kaya ana sassawa, ana ta dai aikace gurin ana mishi fenti da dai sauransu. Kasancewar a cikin yan wannawa da yawa suna tambaya na ya Algaita ya abubuwa suke gudana ai muna jin daɗin abubuwa ai kaza ai me. To sai zama da cewa a lokacin ana dan wasu abubuwan sai dinga ɗaukan hotuna ina turowa cikin wannan group din ana gani in ce musu ga Algaita nan fa ana ta kaza ana kaza a halin yanzu. Shikenan wasu gani su taya murna su jinjina wasu kuma da abin baya musu daɗi kamar dai da aka saba su yi buris kamar ma ba su gani ba. To ni wannan gaskiya baya ma damuna tunda dama tun farko baka ce komi ba kuma baya ga haka ka san an ce ka faɗa alheri ko kai shiru to tunda sun ga ba su da alherin da za su faɗa sai suka ja bakin su kai shiru wannan daidai ne amma abin da ya ɓata min rai wanda a daidai wancan lokaci ina kokarin ɗora kaina akan wani kadami ne na kaucewa duk wani abin da zai jawo fitina kasancewar na san ina da zafin rai wasu lokutan a lokacin ina koyawa kaina dannar kaina musamman tsakanina da dangina kawai sai ga wata daga cikin uwanmu ta ɗauko hoton wasu kifaye ta an tiro su cikin wannan group wai jama'a ku ga ikon Allah a ƙasar ina ne wallahi ruwan kifi ake yi daga sama suke faɗowa na ji a wani lokacin kamar na mata ruwan ashariya amma na da ni zuciya ta ce kar ka yi haka na gaya wa kaina tun farko dama ba tarbiyyar da aka maka ba kenan saboda haka kada ka yi haka dan gaskiya ba zan manta ba mu tun da muka taso muna yara hatta ka ce mutum Allah ya isa mu a gidanmu kamar kai zagi ne in dai mutum ya maka abu sai dai ka ce baka yafe ba amma in ka ce Allah ya isa to kusan kai wani ƙwaryan zagi ne kuma zaka kosha su burbuda saboda haka kawai sai ban ce mata komai ba amma dai ta bata mare a wani lokacin saboda ana magana akan wani abu daban hurumin da ake tattaunawa akai daban abin da ta dauko ta kawo daban kuma za a iya fasara wannan abu da ta yi zuwa gida uku na farko ko dai bakin ciki take yi dangane da abin da na dora kuma sauran jama'a ke ta magana akai ko kuma ita kawai bahamayya ce mara kan gado ana magana akan wani abu ki dauko wata magana ta kifi zancen ƙarya baki damu da zancen da kika zo kika tar ana yi baki dai kawai kin fi so ke aji zancen ki na uku kuma ta yiwu bata ga abubuwan da aka riga aka sa a baya ba wanda kuma gaskiya ba ma hakan bane dalili kuwa ba wai a lokacin ta zo ba ana ta hira da ita akan wasu abubuwa tsakankanin wannan hiran ne har ta kai ga wata ta yi tambaya akan Algaita kuma na fara turo waɗannan hotuna na cewa ga halin da ake ciki ma a yanzu haka wannan misali ɗaya ne kawai daga cikin ire-iren waɗannan abubuwa ai wato buzo dan filla misalin irin wannan abun ma sai ka hawo Facebook gaskiya ba ai bana ma so na fara kawo wannan magana ne saboda akwai misalai da yawa da zan iya kawo to ma sauraro kada dai ku manta kuna tare shirin mai suburbuda wanda yake zuwa gare ku daga tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni buzo dan filla inkiya mai suburbuda da kuma makaftan cikin makafta yanzu mu anta ya zuwa sashen mu na gaba sashen da kuka dade kuna daku sashen da kuka dade kuna marari kuna buƙatar lalle an tayo muku da shi a cikin wannan makafta ta wannan shiri sashen dogon labari na ci gaban labarin soyayya ta da wata mamusiriya a Cairo yanzu mu anta muku fita ta 15 bayan ko mun dawo daga sauraron wannan sashe za mu dai sake tuntubar Rangila Master amma wannan karar Rangila Master ba za a ka saurara kan maudu'i ba za ka gaya mana menene ka tanado ka shigo da shi cikin wannan makafta wanda kai kirarin cewa zai kunsa wa magautanka bacin rai bakin ciki da rashin sukuni duk da dai cewar na ga ya cika ya batse kamar balagaggen dan tumfafiya
na san zuwa lokacin da zamu gama sauraron wannan sashe ya sako, musamman ma kasancewar abin ya shafi soyayya ne da ba masiriya wato Balarabiya kenan kun ga bar bursawa Ja'iri. kwarkwar kaga dan Allah ka rabu da mutumin nan, kar ka je ka shiga sabgarsa kuma yanzu ka ƙara jangulo mana shi. ya Sashen dogon labari a kapta. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 15. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa bayan ka shige jirgi ka tafi, na kasa motsawa daga inda nake tsaye saboda tsananin, sai kawai na ji shiru. Ina ta hello na ji shiru, sai na ji ana ta maganganu kamar da faɗa, amma bana jin me ake faɗa. Na ji muryar Samra ita ma tana ta yi, sai kawai na ji layin ya yanke. Na kira layin, na ji a kashe. Na ce ko dai matsala ce ta layin sadarwa. Na ɗan yi jinkiri, bayan wani lokaci na sake kira, hallauri na sake jin wannan layi a kashe. Na ce bari ɗan fita in sha iska, wala Allah idan na dawo sai in sake jarabawa. Na fita, ina ta duba agogona. Dama na ƙudurta a raina cewa bayan minti 15 zan yi sauri in koma in je in sake jarabawa. Bayan minti 15 ne sauri na sake zuwa na je na ɗauki waya na sake bugawa. Hallauri na ji layin na a kashe. Haka dai na ɓata wannan dare nake ta jaraba abubuwan da za su ɗauke min hankali, har dai na samu na ja lokaci na sake jaraba kiran wayarta. Amma duk sa'ad da na dawo, ina sa ran idan na kira zan ji layin ya shiga yana dut. Amma ina, sakamakon da nake samu tamkar wanda waninsa ya mutu ne, yake tunanin idan ya fita ya dawo gida zai ga wannan mutumi a raye, ba zai taɓa ganin sa a raye ba. Haka zalika wannan layi na kira amma sam ban ji wannan layi ya shiga ba. Haka na ɓata wannan dare, ban yi bacci ba, zuciyata ta rabu tsakanin kunci da kuma kaguwa da sake jaraba lambar wayarta in ji ko zan same ta. Can ina zaune sai na ja mun kwasa mun kofa. Na tashi ina tunanin cewa cikin wannan tsohon dare waye zai kwankwasa mun kofa haka. Na tashi ina sauri kuma ina saibi, ina saurin kaguwar ganin wani ne yake buga mun kofa. Ina kuma saibi na tsoron ban sani ba ko wani mai neman illata ni ne. Na je bakin kofar, na tsaya ina kallon kofar, ni ban bude ba, ni kuma ba tunanin komai nake ba, na dai tsaya kawai bakin kofar. Bagatatan karar kwankwasa kofar ya firgita ni zuwa dawowa cikin hayyacina. Sai na kasa kunne ina kokarin ko zan gane wani sauti na magana ko na wani abu dai wanda zai sa na fahimci wane ne yake kwankwasa mun kofa. Sai na ji sauti kamar shishikar kuka, gabana ya faɗi. Nan take ne hanzari na bude kofar. Ina budewa, wa zan gani? Sai naga Samra tana tsaye ta yi dagaje, idanunta sun caɓe da hawaye. Ta kalle ni, muryarta tana bari, ta ce min ka taimake ni. Kawai sai naga gudan jini ya fito daga bakinta. Wayo Samra, kawai sai ta yanki jiki ta faɗi. Na bi ta na riko ta, ina Samra. Waye ta baki? Me haka yi miki? Waye ya cutar da ke? Samra. A daidai wannan lokacin sai na ji an tuntsire da dariya. Kawai sai na ga wani mutum ya fito daga cikin duhu, rike da sharbeban takobi, yana ta dariya kuma yana mona gwalaban da bana ganewa. A wannan lokaci na tabbatar da cewa ina matakar ƙaunar Samra, saboda ji nake a zuciyata ina alfahari da wannan lokaci, saboda na samu damar tabbatar da halaccin soyayya ta ga Samra, saboda yau gashi ji nake a shirye nake na bayar da rayuwata akan soyayyata. Wannan mutum ya iso gare ni, ya ɗauko takobin da ke hannunsa, ya mari gefen kaina, na wutsila na faɗi gefe, sannan ya zo ya haulo jikina, ya ci gaba da wannan azalumar dariya tasa. Ni ko sai salati nake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ina cikin wannan yanayi ne kawai sai naga baban Samra ya zo ta saman kaina, sai kuma ga jami'i Magdi ya zo ta wajen kafafuna. Sai na ji hankali na ya fara kwanciya. Na kalli baban Samra na ce, amma Khalid, Sa'id ne, ma'ana ka taimake ni, ka cece ni. Sai na gaina ta kallo na kamar ba magana nake masa ba. Sai ni sauri na kalli Magdi, na ce mai Sa'id Magdi, Sa'id Magdi. Shi ma dai naga ina, kowannensa ya ɓata rai, tamkar bai sanni ba, tamkar yana jan haushi na, tamkar kankanuwar dama yake nema domin ganin bayana.
A wannan lokaci ne wannan gabjejen mutumi ya sa hannu ya naushe ni a hanci na, sai da hanci na ya jini, sannan ya miƙe daga kan ruwan ciki na da ya zauna. Ina hanzarin zan miƙe sai baban Samra ya yi sauri ya kama hannaye na biyu ya riƙe, shi kuma Magdi ya kama kafafuwa na ya ja. Ina ta giciniyar kwatan kaina, ina ihu, ina kokarin kwatar hannaye da kafafuwa na. Wannan katon mutum ya zo yana jan takobin sa a ƙasa, takobin yana ƙaraji, tartsatsin wuta yana tashi, a goye da bayan sautin kuma yana ta shekewa da wannan mummunar dariya tasa. A daidai wannan lokaci sai na fara salati, ina ta salati, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda na tabbatar a daidai wannan lokaci ƙarshen rayuwata ya zo. Dama alamu sun nuna min cewa wannan soyayya ba karamar haɗari ba ce ga rayuwata, amma na ji na gani, na amince, na yadda, na saduda, na sadaukar, bana nadama. Na gode Allah, na yi tawakkali. Na juya na kalli Samra, na gabata motsi, idanunta ya cika da kwalla. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna. Sai ga wannan mutum ya zo daidai ta kaina, ya kalle ni ya murmushin mugunta, ya daga takobi. Kawai sai Ƙarshen fita na 15 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode. Sashen dogon labari kenan kuka saurara na soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo. To bayan shiga shakwakiya Alƙur'an. Masauraro kada ku manta kuna tare da shirin mai suburbuda wanda yake zuwa gare ku daga tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo dan Fillo da kuma makaftan cikin makafta. Wannan sashi da gama saurara na soyayya ta da wata bamusiriya a Cairo za ku iya sake sauraron sa a cikin manhajar mu ta Algaita Dub Studio Extra. Haka zalika wannan shiri ma bayan an gama sauraron sa a tashar rediyo za ku iya antayawa zuwa cikin wannan manhaja domin sake sauraron sa ba kaukautawa. Kare da kuma a cikin wannan manhaja akwai fasararrun fina-finai da muka antayo muku kamar irin su masheki, mai tabar gaza, gadar zari, kauna biyu, jan wuya, mazantaka da dai sauransu. Za ku iya antayawa ku sha kallon ku daukar ko tsayawa ba ta yi, inda kaga tana tsayawa to sai dai in network ɗinka ne ke fuskantar shakwakiya. Maza ku antaya zuwa Google Play Store domin sauke wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra. Na san wasu za su ce maudu'in ma'amala da muka ce za mu tattauna a kai ba su ji mun ce komai a kai ba, to ai mun fara tattaunawa a kai kaice, amma yanzu kuma barin kawo muku shi a zayyane. Maudu'in mu'amalar mu na yau shine matsaloli da koma bayan da ke tattare da gauraye hurumi. Za mu kawo su a jere kuma a yi bayani akan kowanne. Amma kafin nan kamar yadda na gaya muku za mu dawo kan Rangila mu ji menene wannan abin da ya an tayo da shi zuwa cikin makafta wanda da shi zai kundime duk wani farin ciki da kwanciyar hankali da annashuwa na magautansa. Rangila masta mun dawo gare ka. Zan yi bayani, amma dai dan Allah da Annabi a gaya wannan kodadan tsohon kada ya sake shiga cikin magana ta, domin za a samu matsala. Aikin rababas. Kai bala ke cewa bar Rababas. bar Rababas. bar. Kai dan Allah ya isa. Gashi dai an sake dawowa kan dai wannan matsala ta gauraye hurumi. Sai ka gaba ɗaya an banzantar da muhimmin al'amari da aka ɗauko ana tattaunawa akai. An shiga tamfele da kadifiri. Rangila, dawo kan maudu'i muna jinka. Ina masu cewa Balarabiya ta watsar da ni. To lallai su shirya domin bakin su zai sari guntun tauroso. Ina jinka. Na an tiyo da ginagaggiya kuma balagaggiyar hujja akan cewa Balarabiya tana tare da ni, kuma su Ibrahim ma sun kasa. Wani Ibrahim ne? Ibrahim nawa dai? To da wani Ibrahim din nake magana akai. Shi din ne mana. Hirin hiwaye hi. To dai ina baku labari. Muna jinka, muna jin ƙarya. Ka ga Rangila manta da shi da Allah ci gaba da bayaninka. Shi kenan. Wato da ci aka samu. A yau nan ina hanyar tahowa. Ta rangalo min waya. Haba, idan ka ji hirar da muka da ita, wallahi tallahi ko fafara babban soyayya, dole yayi ki kuma yayi ka. Yayi ki kuma yayi ka. Ki ai makulli ne da turanci ko? Ka kuma mota ce. Ina ka saba lamba. Yau dai kan na ginda da kai oba. Yayi ki yayi ka, abin da yake nufi. Dole ya kiyaye kuma ya karaya. Ki ka. Oh, na gani. To da kyau. Na jinjina wannan basira. Duk yanda aka yi ba ta zama ce ta sata ce. Tunda ba na tsohon makwalbi na sato ba yi kenan. Ba na son haka. Me haka? Kaga kada ka gauraya mana hurmi, ci gaba da bayaninka kawai. Saboda tabbatar da hujja da kuma kunsawa magauta, na shigo da daukar wannan magana da muka yi da ita a cikin waya. Za ku tabbatar da cewa ni na Balarabiya ne, Balarabiya kuma ta wace. To dai sai mun saurari wannan hujja za mu gane. Ina hujja take? Tukunna ma kafin mu saurari wannan hujja. Amma kafin mu saurari wannan hujja tukunna, wai ba ustazin Lazibi ne yake dan taimaka maka da larabcin ya fasara maka mai ta faɗa sannan kuma ya dan gaya maka abin da zaka dan kora mata?
haka yanzu ina gaya muku ku rabu da shi munafikin Allah ta'ala makareci kawai mutum ka tsaye da gemu kamar zaka yi shara da gemu amma kana ƙarya. To shikenan yanzu dai an tayo mana da wannan hujja. Magauta lalle ku hirya domin lokacin kuncin ku ya an tayo. Zan kafta. To ayi kenan. Halo Habibiti kaifa haluki? أنا بخير أين عليك يا حبيبي؟ حبيبتي الحمد لله افتقدك يا نور القلب. بخير شكرا حبيبتي كيف مصر بخير؟ مصر رائع سأكون قريبا إلى النيجيري. أستاذ الذي بخير شكرا الحمد لله الحمد الذي بستاء وأمير بوزو وهمار كل سيرو أجمعين بخير شكرا الحمد لله يا حبيبتي اذكرني دائما يا حبيبي. أنا از جو أنا جو إلى المكتب استوديو مكتب الحمد لله دانا إلى كانو. تحية للجميع سأتصل بك لاحقا آتن بنفسك. حبيبتي إلى اللقاء ونحبك. شكرا دليلا إلى اللقاء ما شاء الله. ina suke ne magautan wanda ya ji yadda hirar ta kasance da balarabiya ko to gobe da ƙara jin wani ɗan taurosan ya zo ya ce min cewa wai bai da akwai balarabiya ko balarabiya ba ta yi na kuna da jin kalaman soyayya da ta dinga an tayo mun An dai sha da kyar. tunda an sha da ai kenan kuma gwara mu mun sha ne daga al'amari mai muhimmanci ba daga kwalba ba makwalban banza makwalban wofi. To yanzu dai ya isa mun ji hirarka da balarabiya. To amma yanzu ba lalle mu tantance cewa abin da aka faɗa daidai bane ko kuma ka bata martani yadda ya kamata ko kuma ka ma fahimci me ta faɗa ba. Dole sai mun nemo wanda ya shahara a bangaren larabci. Kuma ni na ganin abin da ya kamata mu yi kamata mu gayyato ustazan lazi. Gaskiya buzo ma ji daɗin wannan magana taka ba. Akan menene ni da abatari da habibiti ta manya abun mu cikin farin ciki da nuna soyayya ga juna haka zalika ta nuna sinkin gamsuwar ta akan bayanai na kun da ji duk maganganun da muka yi ta gwada farin cikin ta gaggaya min kalamai masu daɗi kuma ka ce za a kawo wani ustazin lazi me ya je can ya karata ba ruwana da shi. Dama ai ba wai kai ne aka ce za ka yi alaka da shi ba mu ne muka ce saboda mu ƙara samun gamsuwa akan cewa wato abin da kake so ka gwada mana tabbas maganganun soyayya ta gaya maka kuma kai ma ka fahimci komai da ta gaya maka kuma ka mayar mata daidai da yadda ta gaya maka. To amma wai idan na wata tambaya za a ce na yi daina hankali? Ya danganta da mai ka tambaya. Shiru ba da kai nake yi ba bozo zan yi tambaya amma karkashe na daina hankali. To wannan shirin na koyar da larabci ne? a'a Shirin tabbatar da ingancin larabci ne? a'a ko kusa. To shiri ne da aka hassasa shi akan ganin an tozarta mutum an kure shi a bainar kunnuwan masu sauraro musamman ma magauta? Ina nesa da haka. To inda haka ne maganar wani jawo ustazin lazi ya zo ya tabbatar da ingancin larabci na ban yarda da shi ba ban amince ba kuma bai kamata a yi ba in aka yi haka an saba wa wannan shiri an saba wa dan ba da kuma tarbar wannan shiri. To Rangila ni ma ina da tambaya a gare ka. Ina jin ka. A duk cikin masu gudanar da wannan shiri wa kake ganin yafi farin jini yafi masoya kuma an fi yin sa. To ai wannan kamar ka tambaya ne ka ce wai shin da rana wata ne yake fitowa ko rana ce take fitowa to kaga a cikin tambayar kama amsa tana nan kace da rana wata ne yake fitowa ko rana kaga a cikin tambayar kama amsa tana ciki to wannan tambayar da kaman amsa ka tana cikin tambayar da kaman ka san wane ne yayi To in dai na kintata daidai cewa za ka yi kai ne. kwarai ma ko ni ne ai shine na gaya maka amsa ka tana cikin tambayar ka ai tafi da gidanka ce kwarai ma ko tafi da gidanka ce Aikin Ramamas in ji Tosa. kai mashayi kuna ke cewa Ramamas. bar Ya isa na hana gauraya hurmi. Rangila a bisa amsar da ka bani na cewar kai kafi kowa farin jini kafi kowa magoya baya a cikin wannan shiri ba matsala mun yadda za mu kada ƙuri'a masu sauraro kuma masoyan wannan shiri su zaɓa shin a gabatar da ustazan lazi ya tantance wannan larabci ko kuma kuna ganin cewa Rangila yana da gaskiya akan maganarsa cewa hakan ba hurumin wannan shiri bane. ta kuma da zaka bullo miki a gaskiya ban yadda ba Wannan ya tabbatar mana da cewa kai kanka ka sani a zuciyarka baka bi kowa masoya a wannan shirin ba. wallahi na fi wallahi tallahi na fi to shi kenan na yadda tunda abin haka ne wallahi na yadda za ku gani kuma an mata na kada ku yarda da wannan tsari ko a ina aka je aka sa ko a Facebook ko a ina ne kada ku yarda da wannan tsari an shirya ne domin a ga cewa an gure ni ko an tozarta ni kuma wallahi tallahi ba zai yi ba ni kuma na san larabcin gaskiya ne yawa amma duk da haka ba zan ba da damar da za a zo ana nema a gure ni ba haka kawai matasa na kuma kuna ina mazaje kada ku yadda fa Rangila naku ne fa sarkin masta Sarkin rawa dai gaba ɗaya ka ruɗe ma sarkin masta. sarkin rawa
kada ku yarda da wannan tsari ku nuna cewa ba ku goyi bayan wannan al'amari ba. Ustaz Lazi din mene? To shikenan tunda yanzu dai mun riga mun samu maslaha kan wannan al'amari insha Allah za mu antayo a shafinmu na Facebook kuma za mu ji daga ra'ayoyin masu sauraro. Idan aka samu rinjaye ta bangaren aka Ustaz Lazi to za a kawo Ustaz Lazi. Idan kuma ba a samu rinjaye ta wannan bangaren ba to shikenan ka samu yadda kake so. Kuma daga nan mun tabbatar da cewa Rangila kafi kowa masoya a cikin wannan shiri tun daga sha zaka iya kawo wani ra'ayi naka kuma zo su mara ma baya abubuwa su tafiyar da kai ka nuna kana bukata. To shikenan na yadda. An gama. Masauraro kuna tare da shirin mai suburbuda tare da ni Buzo dan Fillo a tashar Dala FM mita 88.5. Gani ga Baba Dattijo ga Rangila Masta haka zalika ga Kwarkwar Sinu. Baba Dattijo yanzu zan dawo gare ka kasancewar gaskiya a cikin wannan shiri namu na yau baka ce komai ba duk ka ja baki ka yi shiru ban san ko me ya jawo hakan ba. To masu jini a jika suna ta fafatawa. Ni me zan ce kuwa kaga sai in tsaya ta kallon su. Haka ne to Allah ya sa mu dace. Yanzu dai to lokacin yayi da zamu tattauna da kai dangane da maudu'in mu na mu'amala. Wai shin a ganinka Baba Dattijo a ganinka wasu matsaloli ne akan iya samu sanadiyar gauraya hurmi? To da farko dai Buzo dan Fillo kamar dai yadda ya tabbata ma gashi na ma mun gani a cikin wannan shiri. A duk lokacin da aka dauko wani al'amari wanda yake ba hurumin abin da ake tattaunawa akai bane. Aka gwamutsa da wannan hurumin. To na farko akan samu matukun na bata a bace daga kan abin da ake tattaunawa akai. Sai kaga an baro nan kuma ba a karasa inda ake so a ce ba. Kaga kenan anan an yi irin abin da ake kira jifan gafiyar bedu. Jifan gafiyar bedu me kenan hakan? An samu wannan ne daga labarin wani wato bedu. Ya kama gafiya yana cin tafiya sai ga wata gafiyar. Ya bi ta a guje tabbata a guje ita kuma da ya ga ba zai iya kama ta ba sai ya jefe ta da ɗaya gafiyar. Shikenan sai suka haɗu suka fece. To tun daga wannan lokaci sai ya zama na ake amfani da wannan a matsayin misali a lokacin da ya zama na ka dauko wani abu sai ka cika ka kama wani abun kuma shi wancan baka kama shi ba shi kuma wancan ka baro shi sai a ce wani ya jifan gafiyar bedu. Jinjina da godiya ga Baba Dattijo kaji mutun jiya. Wato kaga amfanin zama da waɗanda suka fika shekaru kenan zaka koyi abubuwa da yawa. Wasu abubuwan da kai baka zo wannan wajen ba to sun riga sun wuce ma to kuma za su gaya maka zaka ilmantu da wannan to kaga ko a yanzu ma mun ilmantu daga wannan bayani. To ci gaba da bayanin ka Baba Dattijo. Kwarai kamar yadda nake faɗa cewa yakan sa a sauka daga kan maudu'i a shiga tambele da shiririta a rasa ina aka nufa sai kaga an bige da wani abin da ba shi bane. Saboda haka ta wannan fuska gwamutsa hurumi ko gauraya hurumi yana hana ci gaba yana kuma dakile ci gaban idan an soma. Yawwa Baba Dattijo mun gode. To akwai na biyu kuma? Na biyu kuma gaskiya hakan yana bata tsari. Kamar ya kenan bata tsari? Zan baka misali. Yawwa Baba Dattijo ina jin ka. Kaddara wannan makamtar tamu shago ne na sai da kindirmo. Aha. Mutane suna zuwa suna sayan kindirmo abunsu mai sanyi mai daɗi. Baba Dattijo kai ma da abinka ka san abinka da bafulatani gaba ɗaya ya wuna ya biya tsinke wallahi. Bafulatani ko dai kado yanzu kan ka dawo Bahaushe wala fulfulde. Baba Dattijo ka kai ma yanzu kana so fa ka gauraya mana hurumi anan. Ya kamata mu ci gaba da magana akan abin da muke magana akai. Gaskiya ne. Ina magana akan shagon kindirmo. Ana cikin sai da kindirmo sai a yanke shawarar cewa to shikenan madadin a dinga sai da kindirmo kadai a hada da sai da katin waya. To yau da gobe sai ya zama da cewa waɗanda suke sayan kati sun fi masu sayan kindirmo yawa. To ina mai tabbatar maka da cewa za a waye gari wannan sai da katin zai shiga hurumin sai da kindirman ya kuma lalata tsarin sai da kindirman. Ta wace hanya kenan Baba Dattijo? Na farko za a iya waye gari shagon da ake kira shagon kindirmo za a koma kiransa shagon sai da kati. A nan tsari ya taɓu ko bai taɓu ba? Ya taɓu sosai ma kuwa. Sannan za a waye gari wasu za su iya shigowa unguwa suna neman kindirman idan ba wanda ya san tarihin shagon ba. Kowa ce musu zai yi babu shagon kindirmo a nan. A nan tsari ya taɓu ko bai taɓu ba? Ya taɓu. Amma ba wai cewa nake yi idan kana sai da kindirmo ka sai da kati ba. Wannan kawai misali na kawo saboda mutane su fuskanci hasken al'amarin. Magana muke akan gwamutsa hurumi dangane da maudu'i, kungiya, wata tafiya ta neman ci gaba da dai sauransu. Ba magana nake akan kasuwanci ba domin ni ba ƙwararre bane a wannan fannin. To ku gane dai jawabin Baba Dattijo, kada ku dauki bayanin akan wai kai tsaye magana yake akan shagon kindirmo da kati. Misali kawai ya kawo. Ba magana yake dangane da kasuwanci ba. Ko da ta bangaren kasuwanci ma akan gauraya hurumin. Kaga misali an maida wajen sana'a majalisa. Mutane su zo kawai su taru a wajen sana'a wanda kashi 99 daga cikin 100 na mutanen ba wata gudunmuwa da suke bayarwa ga wannan kasuwanci da ake gudanarwa a wajen. Hakan shi ma yakan gimtse tsari. Kaga cewa waɗansu abokan cinikayyar ma musamman mata suna so su zo wajen su yi cinikayya to amma sun ga mutane sun taru a wajen, maza sun taru a wajen ana ta musayya ana ele. Kun ga hakan an ya tauye tsari kuma ya ma tauye asalin abin da ake tafiya a kai wanda shine kasuwanci. To bayan tauye tsari
Baba Dattijo sai me yi kuma? Yana haifar da husuma. Kamar ya kenan? Misali kamar labarin da ka bayar, kaga a wannan lokacin idan da ka biya wa zuciyarka da an samu husuma tsakaninka da 'yar uwarka. Saboda a wannan lokacin ka kalli abin da ta yi a matsayin nuna hasada ko bakin ciki ko a matsayin yunkurin zagon ƙasa dangane da abin da kake ganin ka kawo ne na nuna ci gabanka. Kaga ta wannan bangaren zai iya haifar da husuma da kuma zargi. Gaskiya ne, kuma ka san misali kamar irin kafofin sada zumunta din nan, za ka ga cewa an buɗe group dangane da wani al'amari ko kasuwanci ne, ku ƙara wa juna sani ne ta bangaren kimiyya da fasaha, ko wata tafiya ce ta bunƙasa wayewar siyasa da dai sauransu abubuwa da yawa, kuma me za iya buɗe group a kansa. To a waye gari daga cikin waɗansu wanda suke cin group din sai ga sun zo sun ɗauko wani abin da bai danganci group din ba ma, bai danganci tafiyar group din, bai danganci maudu'in group din ba, sai kaga an zo ana ɗorawa. Wanda wasu abubuwan nan sun danganci raba-raba ne na aƙidan addini ko suka tsakanin wani zuwa wani, wanda ya kamata a ce mutum kafin ya irin wannan yayin dogon nazari kan cewa ba kowa bane yake da irin ra'ayinsa. Ta yiwu akwai waɗanda ra'ayoyinsu sun yi hannun riga da ra'ayinsa, amma saboda rashin kan gado da rashin kulawa da kuma aiki da hankali, bayan ga abin da kuka haɗu a kansa shine wannan ra'ayi ko maudu'i wanda ya haifar da samar da wannan group. Amma a'a, gwara mutum ya ɗauko wani abin da yake ganin cewa shi kaɗai yana ra'ayi ko da kowa baya ra'ayi zai sa kirarinsa ai shi ra'ayinsa ne. To idan kai ra'ayinka ne, to dole kowa sai wannan ra'ayin? Ai ba dole bane. Kamar yadda kai ma ba yadda za ka yi ba, kuma za ka ji cewa an tozarta ka a ɗauko wani abu saɓanin ra'ayinka ko ma dai wani abu ma wanda yake suka ra'ayinka a kawo wannan waje a ɗora. Matsalar fa anan ita ce muna son kanmu da yawa ta yadda mun maida hankali gaba ɗaya kan kanmu kamar mu ne kaɗai muke rayuwa a cikin duniya. Kwata-kwata ba ma tunawa kuma ba ma amfani da maganar da ake cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kuma hakan fa yana nufin haka zalika ka ƙi wa ɗan uwanka abin da kake ƙi wa kanka. Amma ina idan jifa ta baro kanka to ta faɗa. Kun da ya gane ta mu dai sani wannan ɗabi'a ce ta maguzancin ma irin na da na lokacin jahiliya, amma duk waɗanda suka ci gaba a yanzu ba irin haka suke tunaninsu ba, kuma ba irin haka suke gudanar da rayuwarsu ba. Suna gudanar da rayuwarsu cikin tsari, sanin ya kamata da kuma mutunta hurumi. Ai wato ga mai hankali, shi hurumi yana rubuce a halitta da rayuwar mu ma baki ɗaya, banda mahaukaci. Kowa ya sani cewa rigar sanyi huruminta ba lokacin zafi bane. Haka zalika dan kamfai huruminsa ba masallacin juma'a bane. Kaza da agwagwa dukkaninsa suna rukuni na tsuntsaye, amma daga fitowa daga kwai agwagwa ta san cewa ruwa huruminta ne, kamar yadda kaza ta san cewa ba huruminta bane. Shi yasa ko gwadawa ba ta yi. To amma wasu daga cikin mutane su ba sa iya bambance abin da yake huruminsu da ba huruminsu ba, ballantana su iya bambancewa kaza hurumin kaza ne, kaza kuma ba hurumin kaza bane. Gaskiya ne Baba Dattijo. To bayan wannan kuma akwai wani nakasin na wato gauraye hurumi? Tabbas akwai. Wannan nakasin shine yana kore ƙwararru da kuma masu iya bada gudunmuwar a zo a gani. Kamar ya kenan Baba Dattijo? Misali an kafa kungiya akan haɓaka ilimin noma. Aha. Sai aka waye gari wannan kungiya tana sirka al'amuranta da tallata ɗan siyasa ko wata jam'iyya. Tabbas anan kaga an gauraye hurumi. Kwarai kuwa, to hakan shakka babu zai iya jawowa wata kungiya mai zaman kanta misali daga kasashen waje ta janye niyyarta na aiki da wannan kungiya ko ba ta wani tallafi na musamman domin gudanar da ayyukanta. Haka zalika wani mai aƙidan ci gaba wanda yake ganin cewa zai iya shigowa ya bayar da gudunmuwarsa zai iya ja da baya, kasancewar ya ga an zo da wani al'amari wanda ya kama da saba lamba da kuma shiririta. Na fahimci bayaninka Baba Dattijo, gaskiya ne wannan magana taka. Bayan wannan fa akwai wani? Akwai na ƙarshe. Yawwa Baba Dattijo muna jinka. Dama gashi lokacin ma ya riga ya karato. Gauraye hurumi yana rage tasirin cimma manufa. Ta wace fuska kenan Baba Dattijo? Bahaushe ya ce ba a hada gudu da waiwaye, domin zaka iya cin karo, zaka iya faduwa. Haka zalika zakewarka wajen yin gudun ba za ta kai in gaban ka kake kallo dodar ba yayin da kake fecewa a guje. Haka ne Baba Dattijo. A duk lokacin da aka gauraye hurumi, zaka ga cewa abin da ake so a cimma an samu tsekonsa, ba a samu cimma shi kan lokacin da aka bukata ba. Kuma ko da an cimma shin ma sai kaga an zo an cimma shi da kurakurai, saboda an bata tunani, an bata karfi akan wasu al'amura waɗanda ba sa da wani amfani, ba sa da wani tasiri akan abin da aka sa a gaba. Wannan shine. Godiya muke sosai Baba Dattijo. Jinjina lodi sinki ba kaukautawa.
kun dai ji daga bakin baba dattijo illolin gauraya hurumi. Saboda haka dan Allah mu kasance masu tsari, mu kasance masu sanin ya kamata, mu kasance wayayyu ta yadda a duk lokacin da aka zayyana aka ce ga manufar al'amari kaza to ya zama a koda yaushe akan wannan manufar za a tafi da shi. To ina mai tabbatar muku da cewa a koda yaushe za a kalli wannan al'amari a yi farin ciki, a yi alfahari, a ce gaskiya ba mu taba sanin muna da irin wannan kokari ba, sai da muka mai da hankali, muka dage, muka haɗa kanmu akan abu ɗaya wanda shine wannan abu. Gashi yanzu mun samu nasara gagaruma. Allah ya ba mu nasara baki ɗayan mu, Allah ya taimake mu, ya daga al'ummar mu, ya daga yankin mu, ya daga ƙasar mu, ya taimaki nahiyar mu, mu ma mu zama masu bada gudunmawar ci gaba ga duniya baki ɗaya. Da wannan nake cewa a madadin shugaban tasha, shugabar shirye-shirye da kuma matukan shiri, kowa ya tattara nasa ya ruguntsuma ya bece.